gashi na sai a kwana bin nan gari wallahi kuɗi sun kasa shigo wallahi. Ko ina aikin nan na kwana biyu na ji ka shiru ko aikin nan na koyi ya ƙare. Harkokin nan namu da naku uwar su da ƙare. To da Allah baka san yadda za ka samu mana aikin yi ba. To ni ma an ƙara aiki wajen ka wani ka. Ni ma ka nemi aikin ka na wajen. Ko nawa ina zan samu inda aka sayar da shayi da burodi. Ko da shi ga wasu yara can na jin karbarin ta yin gani ko Allah zai ka samu inda aka sayar da madara da kuma. Kadda in zo yaran ce na shi mini fashi. Kadda a so bayani na kadda. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To sannun. Yawa sannunka. Da fatan kuna dai lahiya. Da Allah ina tambaya ina ne ake sai da shayi da biredi. Tsallaka wannan titi idan ka tsallaka shi za ka ga wata tsohon mota damanka in ka kalli damanta za ka ga mai shayi. To ko ni idan na zo kamar nawa na suka sai da shayi. Dai akwai isasshen kuɗi a jikarka ba. Lalle akwai kuɗi dan na sa'a na zo kasuwa na sai da kinna ta biyu. Lalle akwai kuɗi. To kai hankali saboda akwai 'yan fashi akan hanya. 'Yan fashi kuma to ko ne yanzu kuma kaka zani. To tunda muna gurin ka kawo jikarka mu aje ma haka da. Aradu ina tsoron ku shere min da zakata. Kenan baka yarda da ni ba. Ba wai ban yarda da kuna ba yanzu mutane na sun riga sun ɓaci. To karɓi ga zakata. Ku ji tsoron Allah kar ku gudan min da zakata. Zan je na dawo. Ba matsala. Mu yan wanka na muna nan muna jiran ka. Sai ka dawo muna. To ko ni ba matsala zan je zan dawo insha Allah. Fatan da kana da. Wallahi daga nesa nake. To ina jin tambaya ne inda aka shaida shayi da biredi. a gurin da ake sayar da shayi. Ai wani kwatam yana wa to na mance. Ka gane? Yanzu da ka tuka ta zo ne. Ko ta tsohon mota kuma. To za ka iske mai.